Kai a Najeriya nan ake zaben bana akwai kallo sosai ma kuwa saboda me kai yanzu kana ganin buwon shinkafa ka tsallake ka je kai zabe ai ballantana ma abin da za a bayar ya wuce dala ban gane ba ai wallahi na ka san Allah na a zaben nan na 2019 idan Buhari bai fito da kuɗi ba iya ji iya gani a tiku zai mai siri dai kwale sai dai ka ji yif a kas Allah kayan alatsi na uwa mai ƙarya ba kai alƙura wannan zancen ƙarya ne ban yarda da wannan zan aradun Allah ba mu yarda da zancen nan ba kai 2019 in dai kaga baba Buhari bai ci zaben Nigeria ba aradun Allah in zama bulo ɗanci tara a nan gurin